A cikin wannan bidiyo zan nuna ma wani application da za ka yi amfani da shi ka samu sama da 2000 bonus ko kuma ka samu 100 naira recharge card bonus da zaran ka yi sign off a cikin wannan application. Wannan application dai mafi yawan ku sun san shi suna amfani da shi, amma kuma wanda baya amfani da shi zai iya bibiya wannan hanya domin ya samu wannan garaba, sai samu wannan bonus din. Wannan application dai ɗaya da sauran applications kamar irin su Chifa Cash da makamantansu waɗanda muka kawo muku, wanda za ka yi sign off a cikinsu sa'annan a bada referral bonus. A cikin wannan da zaran ka yi sign off a cikin shi sannan kai invite na mutum 3 kai tsaye za su baka referral bonus. Idan ka gayyaci mutum 6 za su baka 2000 kai tsaye kai withdrawing a cikin account ɗinka. Saboda haka yanzu kai tsaye zai ci ga in nuna maka yadda ake register a cikin shi sa'annan ka fara yin aiki da shi ka samu kuɗinka na referral bonus. Ga waɗanda ba su samu yin na Chifa za su iya dibawa a link da ke description na wannan bidiyo, sai su danna akan wannan link sai su je su yi register da shi. Domin ko har yanzu Chifa Cash suna biya, idan ka yi register da shi ka min magana ta WhatsApp zan turo maka 500 sai ka mayar min da ita, sannan za su baka 500 bonus, kuma in ka gayyaci wani shi ma ya haka za su baka 500 bonus. Idan kana kallon wannan bidiyo kada ka manta kana channel ɗin Hikima Fasaha TV, ka daure kai kasa ka danna mun alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. A farko bayan ka danna a description na wannan bidiyo ka danna akan wannan link ka download na application kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan fuska, sai ka danna akan sign off. Bayan ka danna akan sign off kai tsaye zai buɗe maka fuskar za ka fara yin sign up. Shine sai ka zo ka saka first name naka, ka saka surname, sa'annan ka saka date of birth, amma ka tabbata sunan da za ka saka yayi daidai da na account number ɗinka, sa'annan kuma date of birth ɗinka shi ma yayi daidai da na account number ɗinka, wato wanda ka buɗe banki da shi. Kana saka waɗannan bayanan sai ka zo a ƙasa ka danna a wurin number ka saka phone number, sai ka yi ƙasa a wurin code, sai ka bayan ka saka number sai ka danna send code, sai ka jira su turo ma code. Bayan su turo ma code kai tsaye sai ka zo ka fara saka wannan code naka a nan gurin. Bayan ka kammala saka code sai ka je ka danna akan sign off. Kana dannawa akan sign off kai tsaye za ka ga ya dauke ka zuwa pagin ka, ko in ce ainihin dashboard naka bayan ka kammala sign up, ko kuma zai kawo ka nan inda zai ce maka yi setting na pin, wato pin da zaka yi transaction da shi a cikin Pampe, sai kai setting na pin. Bayan ka set pin din ka zai ka danna next, zai saki tambayar ka kai confirming, sai ka saki saka waɗannan pin din ka yi confirming. Bayan ka kammala confirming kai tsaye zai nuna ma success, sai ya dauke ka zuwa ainihin dashboard naka na wannan Pampe din. Idan ka duba gashi nan da ainihin dashboard naka, to abin da zaka yi shine sai ka zo ka danna idan ka jawo akwai sauran bayanai, to sai ka zo ka danna akan gefe ɗaya za ka ga an rubuta me, sai ka zo ka danna akan wannan ainihin me din. Idan ka danna akan wannan me din da yake gefe kai tsaye zai dauke ka ne zuwa fuska kamar haka. Idan ka janyo ƙasa za ka ga bayanai ne ga sunan my profile, authentication da kuma sauran bayanai banka. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan authentication. Kana dannawa akan authentication zai buɗe ma fuska kamar haka. To abinda za ka yi shine sai ka zo ka danna akan ban account, sai ka yi verifying na ban account ɗinka. Wannan shine fi sauki, shi yasa ban kawo na BBN ba. Za ka yi amfani da na BBN da ma kowane, to ko na banki kawai kai ya isa. Idan ka duba gashi na sunayen bankuna ne, sai ka zaɓi ainihin bankin da kake amfani da shi, sai ka zo ka yi wannan verification ɗin. Tun zan zaɓi sunan banki na, misali idan na koma daga sama zan je can in zaɓi sunan banki na. Idan na je na zaɓi sunan banki na kai tsaye in kuma daga sama ga yanan First Bank, sai in danna First Bank, sai in zo in saka account number nawa. Ina dannawa wannan gurin sai in saka account number nawa. Bayan na saka account number nawa kawai sai in zo in danna akan wannan kalmar ta next. Bayan danna akan next zai ce min in create na pin, sai in yi creating na ainihin pin da nake so. To idan sunan da ka saka ba daidai yake da ainihin na account number ɗinka ba, to za ka ga sun nuna wannan rubutun cewa sai ka je ka yi editing na sunan ka, sai ka je ka yi editing ɗin shi. Idan kuma sunan ka daidai yake kai tsaye za su nuna ma success, sai ka danna akan complete, sai ka kyale wannan sauran verifications ɗin saboda ba dole ne sai ka yi su gaba ɗaya ba. To abin da za ka yi shine sai ka je ka koma a ainihin home. Idan ka danna akan home ka dawo home za ka ga inda aka saka
refer and earn, sai ka danna akan refer and earn. Kana dannawa akan refer and earn sai ka je ka invite na friends ɗinka duka. Idan ka gayyato mutum 3 za su baka 500, idan ka gayyato mutum 6 za su baka 2000, sai ka yi withdrawing na kuɗinka kai tsaye. Idan ka duba gashin duka bayanai ne akan terms and condition na wannan referrals din, amma ka tabbatar referral din naka bai taba yin amfani da wani link ba, ya joining din shi, saboda idan ya amfani da wani link ba za su baka wannan bonus ba. Yanda ake withdrawing shine bayan ka je ka gayyato mutane, shine sai ka zo ka koma akan home screen naka. Misali idan ka bude application ɗinka sai ka danna akan me. Idan ka danna akan me, idan ka ja daga sama, a can daga sama za ka ga cewa ga wurin withdrawal nan. To kawai abin da za ka yi shine sai ka danna a nan wannan gurin na withdrawal. Bayan ka danna a wurin withdrawal sai za ka ga ainihin balance ɗinka, sai ka danna amount ɗin da kake da shi sai ka yi withdrawing. Ka gani yanzu saboda bani da kuɗi daga ciki, kun ga ya nuna cewa insufficient balance. To wannan shine kawai za ka yi, sai ka yi withdrawing na kuɗinka. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne kada ku manta akwai mana subscribe a wannan channel, sannan ku danna mana bidiyon alamar like, ku share zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa da kuke tare da mu a cikin wannan channel din.